namiji ne a babbar likita da kuma CSE sabon gari CSE dispenser. A da magaram din har wa yau a ci gaba da wato wayar da kan 'yan ƙasa domin sanin muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma addu'o'i domin Allah madaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba akan kokarin da take yi na tabbatar da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Alhaji Muhammadu Sule da aka fi sanu da suna Dan Feti ya gudanar da wani babban taro na addu'o'i a wato garin Gidimuni da ke cikin departament din da magaram ta Kaya, kamar yadda za ku shi karin bayani a cikin wannan rahoto na Kasu Muntari daga da magaram. Kamar da yadda yake ci gaba da yi yau da 'yan kwanaki da suka shuɗe, babban mashawarci a fadar shugaban ƙasa wato Alhaji Muhammad Sule wanda ake kira da suna Dan Feti, akan haka ne yau ma ya sallama a cikin karkarar wato Lasuri cikin komen ɗin Gidimuni departament ɗin da magaram ta Kaya, inda a can tubarkalla tururuwar al'umma musulmi suka kasance, inda aka yi addu'a, aka yi karatun alkur'ani, aka yi salloli, sannan aka yi alkunutu, duka domin fatan Allah madaukakin sarki tutal mulkin man tashawu ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu da ƙasashen nafiyar nan na yankin Sahel wato IOS, sannan Allah kare mu da dukkan waɗansu fitintunu na gida da kuma ƙetare. Wannan sabga ta samu karamawar prefe na departamentin wato da magaram ta Kaya, kapitan Alhaji Adamu Bawa, da kuma magajin gari na karkarar wato Gidimuni da malamai magada annabawa da sauran tubarkalla jama'a waɗanda aka gayyata. Kuma tubarkalla kira yayi kira, gayya ta yi gayya. Wannan al'amari na Allah, wannan al'amari na addini, jama'a sun shaku a kan shi ta kowane fanni domin yin waɗannan addu'o'i ga ƙasar mu da kuma ma fatan Allah madaukakin sarki wannan damuna ta tunkaro, Allah tabbatar man da alherin da ke ciki ya kuma kaɓe mana afatan da ke ciki. Mu sanar da ku daga bisani Alhaji Dan Feti inda ya jawabi kamar haka. Ko a gona in dai akwai kredi a waya, akwai kuɗi a wayarka, in mota ba ku raba da alamun mota, ku yi kiran magabata ku ce ranka da mu akwai ta mota ta buna, ya kamata a san wata mota ce wannan mai. To wannan abu shi ne ka kwanci duk ƙasar duniya da gada lahiya ba magabata da sarakuna haɗin kai shi yake ka zaman lahiya. Ko guda ya wuce ku faɗi ba sara bane ba ku ci ani bane da wannan abu ba sara bane kai da kasar mu ne da garin mu sai a kawo ta kuma abin ne a garin. Haka shi ma daga nashi wajen wato ade wakiltaccen hukuma na karkarar Gidimuni da kuma ɗaya daga cikin wato magada annaba malamai su ma sun yi jawabai daban-daban. Sannan ne daga nashi wajen prefe na departement inda magaram ta Kaya, kapitan Alhaji Adamu Bawa, inda ya to albarkacin bakin shi kamar haka. Haka ne doka yake, kenan mu duka mu bi doka yana bi kowa, da mai kudi da mai iko da talaka duka. Talaka kankare da iko bayre da talaka, paske saboda ku muke, in ba ku gyara muku ba mi za mu yi muku. Sai sa komi masala ku bi shi da ruwan sanyi, ku zo mu gane mu juna. Komi mutuwa ne da bai da magani ba, amma wani kalmar ciki duka ku zo mu gane mu juna. Kenan kun gani abin ga 'yan ta'adda ko mugu, ku yi gudu ku zo ku gai. An yi addu'a zuwa ga mai girma shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Chani, haka zuwa ga Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain da dukkan mambobin gwamnatin kasar nan tamu. Wannan mambobin gwamnati waɗanda ke yunkuri na ganin an samu sabon numfashi a jamhuriyar Nijar da ake kira da suna wato refondation. Akan haka waɗannan addu'o'i an yi su domin Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon su ta kowane fanni don kare kasar mu gabas da yamma, gusum da arewa. Bayan haka an yi addu'o'i tubarkalla sojojinmu waɗanda ke kan iyakoki daban-daban, waɗanda ke cikin dashi daban-daban, waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa dare da rana domin kare mutuncin ƙasar nan. Allah ba su sa kan makiya, Allah kare su da dukkan waɗansu 'yan tada zamna tsaye. Allah ba su sa cikin irin wannan kokowa da suke don kare ƙasar mu da al'ummar ƙasar nan gabaki daya. Sannan waɗanda Allah sa suka ji rauni an yi addu'a Allah koro musu da manzon sauki. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, wannan taro na karkarar Lasuri yayi addu'a Allah sa kwanciya hutawa ce, mu da muka yi saura Allah kamar da cika da imani. Mu gangara zuwa jihar Tawa domin sanar da ku cewa a ranar Laraban nan da ta gabata prefe na gundumar Illela cewa da Abdu Isa Kashifu ya jagoranci wani taro tare da matasan karkar Illela gabaki daya domin wayar da musu da kai akan muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abokin aikin mu Abdurrahman Isaka daga Tawa ya hada mana rahoto kamar haka.
a ɗakin shawara da ke ma'aikatan magajin garin Illela da nan ne an ka gudanar da wannan babban zaman taron wanda ya haɗa ilahirin 'yan kasuwa masu hannu da shuni, kamfuna na aika sakonnin kuɗaɗe, istasun ne masu sai da isansi da dukkan waɗansu masu haɗa aji. Makasudin wannan zaman taron da shine a tattauna a wayar da kanun al'umma bisa abubuwan da ke faruwa a rashin tsaro, musamman ma masu sai da ma 'yan ta'adda man fetur. A lokacin da ya ɗau jawabi, shugaban gundumar Illela Abdu Isa Kashibo ya kai babbar godiya shi ta magabata na koli a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Chani. Muka tantamna tare da wannan 'yan kasuwa bisa kan fanni na tsaro, gudunmuwar da ya kamata su kawo wajen tsaro na ƙasa da nasu na kansu, da kuma irin matakan da ya kamata su ɗauka tun kafin wata ɓanna ta afku. Insha Allah mun tantamna da su, kuma a dukkan alamu mun ba su dama kowa ya magana, sun gwada mana da sun yarda da wannan abun, sun ba da goyon baya 100%, kuma ina ganin insha Allah wannan mataki da suka haɗi za a ɗauka ya danganta da cewa a komo da tarbiyyantar da yara kamar yadda aka sani da, saboda duk wani abubuwan da muke gani matasa suna yi wannan banna rashin tarbiyya ne, ita ko tarbiyya daga gida ake ɗauko ta. Kenan mun ja hankalin mutane sosai, musamman mata sun yi magana game da 'yan uwansu mata cewa ya kamata su sa ido kan tarbiyyar yaransu. Magajiyar gari ta Illela Maryamu Munkaila da kuma kwamishina na 'yan sanda reshen gunduma Illela su ma sun kawo sahihiyar godiyarsu ga al'umma da ke ba su goyon baya akan, kuma musamman jinjina ma jama'an tsaro da wakilan nasu goyon bayan da suke kawa wajen tsaron lahiya al'umma. Bayan jawabin na sauran magabatan daga nasu wajen uwayen ƙasa, sarakunan gargajiya su ma ba a bar su baya ba, sun toho albarkacin bakin su ta bakin sarkin adar mai martaba Habibu Umani da mai martaba sarkin Tajayi, dukkan suka abin da suka cewa. Ina ganin duka wanda ga halaka dai da dala yau duk an kirayo su kuna nan zamni, ya kwatanta muku da cewa a bar wasa da ɗan abin da aka samu, kuna baro su can, kuna likittiya, kuna tahowa, kuna baro arzikin ku can cikin wurin aiki. Mutanen nan suna biyan mu sau da kafa ne, don haka kenan ku tashi tsaye, ku san wanda za ku yi da harkokin nan naku na kuɗi. Wajen tsaron kasa muna kira gare ku, sojawan gadiyanku ne, kannanku ne, yan uwanku ne, dare da rana suna biye da kasa, suna bidan abin da ya kawo muku zaman lahiya. To ko ku kama musu, in ba ku kama musu abin bai tafiya daidai, ko ku fa soji ne, abin da kun ka gani kun suna kusa ku fada musu, in suna nesa ku yi ma wanda zai fada musu telefon ya fada musu. A ƙarshe muna ƙara tuna muku da cewa a wurin wannan babban zaman taron cikin horin ciki da fahimta juna, kowa ya yi na'am kuma ya yi magana mai kyau domin kawo goyon baya ga jama'an tsaronmu don ci gaban wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Mu je a kasashen ƙetare, hasali ma a ƙasar Amurka, inda majalisar koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje reshenta na Amurka suka gudanar da babban taro na sabunta babban biransu, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. Bayan da aka samu gudanar da zaɓe a cikin haske da adalci a ranar 26 ga watan Mayun da ya gabata, mambobin wannan sabon biro na majalisar koli ta 'yan Nijar da ke kasashen ƙetare reshenta na Amurka sun samu gudanar da babban biki na girka shi wannan biro a ranar jiya Asabar 28 ga wannan wata na Yuni da muke ciki shekara ta 2025 a ofishin jakadancin ƙasar Nijar da ke birnin Washington na ƙasar Amurka. Sabon shugaban biron na 'yan Nijar da ke kasashen ƙetare reshen Amurka ya yi amfani da wannan dama a cikin bayanan da ya yi domin kira na musamman zuwa ga duk lahirin mambobin wannan majalisar da su ba da haɗin kai, su zagine sosai domin aiki don ƙasa, sannan kuma ya kai gaisuwa sahihiya zuwa ga duk waɗanda suka yi ruwa da tsaki aka samu wannan biro ya samu girkuwa. Shugaban kula da harkokin jakadanci na ƙasar Nijar a birnin Washington na ƙasar Amurka daga nasa bangare ya yi amfani da wannan dama domin jinjina ma mambobin wannan sabon biro da aka girka. Bugu da ƙari ya kira su
su zuwa ga zaginewa ga aiki da kuma kakkaɓe dukkanin wani bambance-bambance da wariya daga cikin tahiyarsu. Ya ce a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wannan shine zai ba da dama a samu a gudu tare a tsira tare. Mu sanar da ku cewa dai shi dai wannan sabunta biro da ake ci gaba da yi ko ina a fadin duniya inda 'yan Nijar suke a karkashin inuwar wannan majalisar koli ta 'yan Nijar da ke kasashen ketare ya samu wannan kaimi ne daga magabatan kasar Nijar a sahun gaba shugaban kasa shugaban jamhuriya babban janar Abdulrahman Chani wanda ya buƙaci a sabunta mambobin biruruwan domin a samu a girka garuruwan da suka dace da wannan sabuwar tahiya ta kasar mu Nijar saboda su ma 'yan Nijar da ke kasashen ketare su ba da tasu gudunmuwa sosai domin gina Nijar sabuwa. Kuma da masu kallon mu da sauraron mu a nan muka kawo karshen waɗannan labarai ne sai kuma gobe idan Allah madaukin sarki ya kai mu Abdulrahman Sidi Shaibu na nan tayi domin karanto muku da waɗansu labaran ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Tele Sahel. Ma'assalam.